Maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, ramin ƙarya. Kuma ya kunshi labari ne akan wasu yara samari 'yan makaranta su hudu, waɗanda duk da ya kasance washe garin wannan ranar suna da jarabawa da za su rubuta a makaranta. Hakan bai hana su yin dare a waje ba. Su ne shagali, su ne nishadi, su ne wasa, su ne guje-guje, su ne tsalle-tsalle, su ne ihwe-ihwe, su ne gidan rawa da wajajen hira da 'yan mata. Tabbas, sun ji daɗi, sun hole. Ba tare da tunani ko mai da hankali akan cewa washe gari suna da jarabawa a makaranta, saboda haka ya kamata a ce suna gida suna karatu ba. Washe gari da safe kasancewar su ma kansu sun san cewa ba su tsina na wani abin a zo a gani ba ta fannin tanadi wa jarabawa da take gabansu. Sai suka tsara wata dabara wadda manufansu a tattare da wannan dabara ita ce su sa malamin su ya musu tasu jarabawar ba a wannan ranar ba, a wata rana daban dai wacce sun shirya mata sosai da kyau. Saboda haka sai suka ɓata jikinsu da bakin mai da taɓo da dai sauransu, suka nufi ofishin malaminsu, suka buga masa ƙofa ya ba su izinin shigowa. Shigo! A'a, lafiya ya na ganku haka. Amma nan dama mun zo ne mu gaya maka wallahi mun dan samu matsala ne wallahi. Dama Kaduna jiya muka je ɗaurin aure akan za mu je ajiyan mu dawo ajiyan. To mun je muna dawowa shine sai tayar mu ta fashe. Da muka zo kuma zamu mai da tayar sai muka fahimci cewa abin kwance tayan ya samu matsala. To ƙarshe dai haka dai sai da muka yi dare ma ba mu samu ma mun ƙaraso ba ajiyan, muka dan kwana a wani waje da sassafen da ma muka ƙaraso gari kawai muka ce kai tsaye bari mu zo mu same ka mai muka bayanin halin da muke ciki, kuma gashi muna jarabawa. Shine ai kuma gashi nan dai. Allah sarki, kun sha wahala. Wallahi sosai ma kuwa malam sosai. Malamin ya jim kaɗan yana tunani sai ya ɗago kai ya ce musu, ku zo ranar Asabar da safe zan yi muku jarabawa ku ta musamman. A da kyau. Yawa. Ayi kai malam, a gaskiya mun ji daɗi malam, Allah saka da alheri. Mun gode sai mun zo ran Asabar. Saboda haka waɗannan ɗalibai suka tafi cikin farin ciki suna murna. Kasancewar sun samu ƙarin lokaci wanda za su yi karatu sosai su ci jarabawan na yadda ya kamata. Haka suka yi ta karatu suna murna cewa za su samu riba biyu. Sun je sun shagale ba su yi jarabawa ba a ranar jarabawa. An sa musu ranar jarabawa su ta musamman kuma za su zo su lashe ta ranar Asabar a daidai lokacin da malami ya ba su. Maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, ramin ƙarya. Kuma ya kunshi labari ne akan wasu yara samari 'yan makaranta su hudu, waɗanda duk da ya kasance washe garin wannan ranar suna da jarabawa da za su rubuta a makaranta. Hakan bai hana su yin dare a waje ba. Su ne shagali, su ne nishadi, su ne wasa, su ne guje-guje, su ne tsalle-tsalle, su ne ihwe-ihwe.